saurare, albishirin ku jama'a, shahararriyar marubuciyar littafin Hausan nan wato Hafsat Muhammad Arabi tana mai sanar mu al'umma cewa ta zo muku da wani shahararren sabulu wanda zai gyara muku jikinku. Bugu da ƙari, sabulun bai tsaya ga gyaran jiki kaɗai ba, yana maganin ƙesfi, yana maganin pimples, yana maganin makyankyero, yana maganin tausau, yana sa laushin jiki, sannan fata ta yi kyau sosai, yana cire dukkanin dattin jiki. To masu saurare, ku harzaya, ku garzaya, ku antaya kuɗaɗenku domin ku samu wannan sabulu domin gyaran jikinku. Matan aure, ƴan mata da zawarawa a gyara jiki ko don a samu abin da ake so. Ga mai buƙatar wannan sabulu, sai ta kira wannan number wayar kamar haka: 0803631-9148. Sai mun ji ku, muna maraba da dukkan customers ɗinmu.